Bayan Samir ya ce da Rehanatu ta rufe idanuwanta, hakan ya sa Rehanatu ta ƙara samun natsuwa. Ta ce lallai kai ne masoyina. Samir ya ce dakata, akwai wasu lafuzuka a bakina wanda ban faɗe su ba. Wato Rehanatu, duk wani ɗa namiji da ya kasance da ke ba zai taɓa tuna wani bakin ciki da ya same shi ba, komai girman bakin cikin kuma komai kankantarsa. Wato Rehanatu, daga kallon ki mutum bakin ciki yakan sauka a zuciyarsa komai girmansa, saboda ke ɗin gaba ɗayan ki farin ciki ce. Kallon ki farin ciki ne, kyawawan fuskoki farin ciki ne, ga wasu labba masu kyau da alamu kuma za su yi taushi. Hakan yasa nake kallon hancin ki ɗan siriri abin sha'awa. Rehanatu ta yi ajiyar numfashi ta ce na gode. Wato Samir, ruhina babu shakka sai da rushinka yake so ya rayu. Ina fatan rushinka kai ma da ni yake son ya rayu, domin na tabbatar da cewa ruhinka da ruhina shine za su yi daɗi. Samir ya ce ke dai ki shiru, wannan duniyar da nake son mu tafi da ke ta bambanta da sauran duniyoyin da ke gani. Rehanatu ta ce kai kawai nake jira, domin na baka akalata kai ni duk inda za ka gani. Hakan ya sa Samir ya ce to shikenan, kaddara ni da ke ga mu nan a wani irin katon gida ne wanda babu komai a cikinsa, kalarsa kalar na zinare ne, dukkan shi ya yi kama da ruwan ƙasa. Masauraro ku biyo muku zuwa irin gida ne.